kai babu shakka ko ka fara banyi wanga ba Allah zuciyar sahabbai gare. A'a ta kaka Dan Sokoto wani na da zuciyar sahabbai. tukurtama shi adda zuciyar sahabbai. Kai wanga lokaci akwai wanda za a samu da irin zuciya ta sahabbai. Akwai shi nan cikin gara tukurtama shi Dan Sokoto ka san abin da ka faru cikin garin ga. A'a ban sani ba. NPDP sun ka kira tukurtama sun ka bashi makudan kuɗi naira miliyan 4 da dan ƙarerriyar mota ya dawo cikin jam'iyyar PDP ya ce wallahi bai so. Miliyan 4 1 2 3 4 da dan ƙarerriyar mota ya ko ce bai so. A'a kai wallahi wanga zuciyar sahabbai gare. Kuma ka san abin da ka faru a Dan Sokoto? A'a ban sani ba. Shekara te 8 cikin jam'iyyar APC yana wahala yana bauta bai taɓa samun wata kujera ba amma kuma duk da haka NPDP sun ka zo mai da wanga ta yi ya ce wallahi bai so. Taɓija. A shi APC te ta jini ta ya kai. A shi APC te ta jini ta ai dan haka nan ne matasa sun kayo gangami sun kayo angaya sun ka ce su sun tsayar da tukurtama ya zame musu ciyaman nagara. Alhamdulillah Allah yanzu shi zai zama ciyaman nagara. Shi zai zama ciyaman nagara. Ka san ko ba dan dai kuɗi zai mulki ba ko. A shi ba dan kuɗi zai. Alhamdulillah Allah ka ce mun huta da mai hannun dambe. Dan Sokoto wa mai hannun yan dambe. A tsohon ciyaman nagara wallahi hannu ne na yan dambe na kullum hannu ne haka yake kankame kana da ka zo ka ce ranka ya daɗe sai ce wai bai sake hannu don ya baka wani abu. A to ni dai Dan Sokoto sai an jima. Na kwaɗi na ce hannun yan dambe gare wallahi mariyauci na.